وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ر. الله أعلم بمراده بذلك. تلك آيات الكتاب المبين. وإن آيوي للتابعين بينا وانكومي. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. للموني وكسوك الشيء القرآني بالعربي دم فهمتم عنه وننسى. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن. wanda muke labarta mafi kyan labarai da irin wahayin da muke maka a cikin wannan alkur'ani. وإن كنت من قبله لمن الغافلين. wanda ka kasance kafin baka alkur'anin kana cikin barakanin da baka san shi ba sai da ka san da muka baka sannan ka sani. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. ita wannan sura ta sura Yusufa Allah ya kira wata da hasanul qasasi ya ce ya kawo isoshi iri amma ita sunan ta hasanul qasasi mafi kyan isoshi ya ambace ta da haka saboda abubuwan da ta kusa ta fara da mafarki kuma ta ƙare da hakika abubuwan da suka cancanta da mafarki aka fara kuma sai zama abin da ke mafarkin nan Allah kuma ya tabbatar da shi a zahiri to shi yasa ta zama da sai hasan kasas kuma ta kunshi sakin wanda aka daure mutum yana abin zalunta kuma a ƙarshe Allah ya bayyana gaskiya a sake shi. Ta kunshi warkar da mara lafiya annabi ya zauna tsawon lokaci a cikin damuwa da rashin lafiya a ƙarshe Allah ya warkar da shi. Ta kunshi matafiya tafiya a dade ba a ganin sa amma kuma kace Allah ya dawo da shi. Ta kunshi bakin ciki da mutum ya dade yana fama da shi a kace Allah ya kawo masa yayiwa zama waraka ta mata a gare shi farin ciki bayan wannan bakin ciki. Ta kunshi Allah ya jarabi mumini da bala'i a kace ko bala'in nan idan mutum ya hakura Allah ya mai da shi a kai da tare da shi. Ta kunshi wato annabi Yusuf alaihi salatu wasalam an tafi da shi an kulle shi a kurkuku na abin zalunta amma tun da zalunta sa aka yi wani wata ishara da Allah ya kunshe masa a cikin wannan shi kuma aka fito shi da wannan kurkukun ya fito yana ɗan kurkuku kuma ya zama sarki kuma shugaba kuma annabi kuma rasul. Ta kunshi wato abubuwa waɗanda suke nuna rashin gaskiya tsakanin yaɗa da mahaifi. Idan an zo da fuskar da ake so a ja hankalinsa sai a yi wani harshen in kuma an bar wurinsa a canza wani harshen. yanzu misali kamar a idan sun zo sanda suke son a samu wata maslaha tsakanin su da mahaifin nasu annabi ko sai a sun ma'ana a kana ka aiki dan uwan mutane da mutum a sannan annabi su idan ana son wata maslaha tsakanin su da mahaifinsa a sannan akwai dan uwa da shi. amma idan wannan bukatar ta kau da kuma sai tashi daga kan uwa sai kuma a ce masa munaka inda munaka saraka dan ya yi sata saboda a lokacin ba a wata masala an zo a gama dan ya yi sata amma idan akwai wata masala sai a ce a hana idan masala ta kare kuma ta ce ibnuka to irin wannan abubuwa ga sunan a cikin wannan sura kuma abin da ta mulmule mana wanda shi ne babban darasin da take bayarwa إنه من يتقي ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. ثم تولي أولى الله sannan kuma zan mai juriya a cikin al'amura na jarabe da rabon Allah to Allah baya wulakata da masu kyawun aiki. Wannan shine abin da wannan sura ta mulmule duk abin da Allah zai jarabe ka da shi yi kokarin kai addu'ar Allah ya baka ikon haɗiye wannan musiba da wannan bala'i in dai ka jure ka hakura ka kurace Allah a ciki za ka ga sakamakon da Allah ya maka kyawu. نحن نقص عليك أحسن القصص
بما أوحينا إليك هذا القرآن mune muke labarta maka ya sallallahu alaihi wa sallama da mafi kyan kisoshin nan da abin da muke maka wahayinsa na wannan alqur'ani وإن كنت من قبله لمن الغافلين wanda ka kasance gabanin ban baka shi ba kana cikin wani kwanan da baka san shi ba إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين lokacin da annabi yusuf yake cewa ya baba hakika na gani a cikin bacci na ga taurari guda 11 da rana da wata na gansu suna masu yin sajada gare ni قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا ce masa ya kai dana wannan labari da kai ka kafa biya kowa kar ka ba da wannan labari naka akan yan uwanka sai shi kai ne mai karfi a gare ka domin za su maka hasarar wannan sun san fasarar mafarki sun san taurarin nan guda 11 sun san su ne a rana da watan nan sun san ni ne da mahaifiyarka ko kana gaya musu wannan mafarki sun san cewa Allah zai daga ka zai karfafe ka saboda kuma zai zama abin da suke neman hasada gare ka zai kara nukuwa إن الشيطان للإنسان عدو مبين wallahi sai dan mai bayyana kiyayya ne shi ga mutum وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تاويل الأحاديث da muka nuna maka abin da yake faruwa a cikin mafarki haka wani da yake zaben ka ne kuma dinga sanar da kai fasarar mafarki ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق yana cika niman nan ta a gare ka da annabci da kuma abin da ya bisa iyayen nan annabi yaqubu kamar da ya shiga ta da annabci a bisa iyayen nan naka tun gabanin ka annabi ibrahim da annabi ishaqu إن ربك عليم sai حكيم wani ne kuma sani ne da halittarsa wani ne cikin tsarin sa gare su لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين wallahi ayoyi sun tabbata a cikin labarin annabi yusufu da kuma yan uwansa su 11 ayoyi sun tabbata ga masu tambaya cikin su إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين ambata lokacin da annabi yusuf ke cewa lokacin da suke cewa wallahi annabi yusuf da dan uwansa Bunyaminu sun fi soyuwa zuwa mahaifinmu gashi mu kuma muna jama'a masu yawa amma kuma yawan namu bai zama amfana mana komai ba domin an fi sanin yusufa da kuma dan uwansa cikin yasa Bunyaminu نعم نعم إن أبانا لفي ضلال yace مبين lallai baban su annabi yaqub ya tabbata a cikin wato zafin soyayya mabayani ba bata ba danganta lafazin bata lafazin mamanan zuwa annabin Allah yake zuwa kafin shi saboda ka dole sai ke wannan tawili اقتلوا يوسف واطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما suka ce صالحين abin da ya kamata ku yi shine ku yi kokari ku je ku kashe Yusuf ko kuma ku nisanta shi da kasar da mahaifinsa yake ke shi kasar wata kasa mai nisa sannan idan kun dauke shi sai zama mahaifin ku baya ganin kowa sai ku ya kuma sun kusa da ku gyara aikin ku zama mutane managarta zama masu biyayya bayan kun yi wannan aika قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابات الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم sai فاعلين wanda ya faɗa daga cikin su an ce sunansa shine Yahuda sai ce abinda za ku yi shawara da zan ba ku ba kashe shi za ku yi ba kada a kashe Yusuf abinda za ku je ku samu tsohon rijiya ku jefa shi a cikin zurfanta in kuka yi haka sai shashin matafiya su ɗance shi sai su aika sai su tafi da shi ta wata duniya kuma kenan ku kashe shi ba sannan kuma ku raba shi da mahaifin nasa in dai kun kasance za ku aikata abin da za ku yi nan ku raba shi da mahaifinsa to sai ku isa da wannan قالوا يا أبانا ما لك لا تمن على يوسف وإنا له لناصحون ya baba me zai sa ba za ka amince mana kan annabi Yusuf ba ba mu shi mutu da shi hakika mu za mu kasance masu nasiha gare shi أرسله معنا غدا يرتع ويلعب muna so ka ba mu shi gobe mu tafi tare da shi ya je ya shakata ya yalwata a cikin sahara لا. وإنا له kuma لحافظون hakika su za su kiyaye shi ba wanda zai same shi mummuna قال إني ليحزنني
أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. Allah ya sanar shi abin da za a je a dawo a gaya masa sai ce ai dai abin da nake jin tsoro kan tsoron ku tafi da shi a dawo kuma a bace da ni kora ta cinye shi a halin kuma na mara fana gaba nasa abin da za a je a dawo a masa ƙarya da shi tun a sannan ma ya gaya musu. قالوا لئنك له الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. ce wallahi kuwa in aka ce kura ta cinye shi a halin muna jama'a guda muna taro guda goma a ce kura ta dauke ɗaya a ce mutum ta je ta cinye shi ya mun kasance ta kuwa wannan hali ke fala da yaji haka to gashi nan mutum da shi. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابات الجب. lokacin da suka tafi da shi sai suka haɗa ra'ayinsu akan abin da shi Yahuda ya gaya musu suka haɗa ra'ayin cewa su jefa shi a cikin tsohon rijiya. وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. suka tuɓe rigarsa suka masa duka suka wahalar da shi suka ɗauko shi suka jefa shi a cikin wannan suka zira shi a cikin rijiya da guga yana tafiya tun an ce kai suka kashe shi da suka ga cewa alama ya jin wata ke rijiyar sai suka sake shi yana fadawa sai wani ɗauko ƙaton dutse yana so ya jefa cikin rijiyar shi dai wannan ya guza da ya ce kana kashe shi sai ya ce a kada ka jefa wannan dutsen to da haka sai ilhali ba shi annabi Yusuf sai ya samu wani kogo sai ya ɓuya a ciki sai muka wahayi zuwa gare shi wahayi na hakika yana ɗan shekara 17 to da haka annabi Yusuf annabin Allah ne kuma rasulullahi wahayi ya sauka a gare shi tunda an ce wahayi hakikati wahayi ne na hakika yana ɗan shekara 17 cewa wannan abin da suke maka wata rana tana zuwa sai ka ba su labarin wannan abin da suke aikata maka a halin su ba san halin annabawa ba. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. bayan sun jefa shi a rijiya suka koma mahaifinsu lokacin isha suna kukan ƙarya. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب. mun tafi mun je muna koyon harbi sai muka manta muka bar Yusufu a wajen kayan mu mun haɗa kaya dama mun ba shi gadi kafin mu dawo sai muka zo ka tarar kura ta cinye shi. وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. kuma mun tabbatar ba za ka gaskata mu ba ko da mun ce masu gaskiya domin kana tuhuma mu da cewa dama muna son mu halakar da shi. وجاءوا على قميصه بدم كذب. kokari suka samu wata wato kandamamiya a cikin awakin da ake kiwo sai suka yanka ta sai suka shashafa mata jinin wasu ka ɗauko wannan jini da rigar annabi su a ciki da shi za su hujja akan cewa kura ta cinye shi sai kawo riga suka bude ta sai ga riga taba da jini amma sun manta ba su yaka rigar ba saboda haka yana annabi da kuma yana ɗaga riga sai ga riga lafiya ƙalau amma ga shi an shashafa mata jini saboda haka ya ce to ita ko wannan kura wata irin kura ce mai tsananin da baya da wani haka za ta cire rigar ɗana ta ajiye rigar ta ajiye ɗana buɗe ta kama riga buɗe da ta cinye wanda amma wata yaga riga ba saboda haka daga nan yana cewa ƙarya suke. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا. magana cewa kura ta cinye mun da babu ita ko dai kawai ku je ranku ya kawata muku da lamari mummuna ku aikata shi. فصبر جميل. amma ni lamari na kullum hakuri ne kyakkyawa wannan ba zan yi rashi a cikin sa. والله المستعان على ما تصفون. Allah ne kuma abin neman taimako na kan abin da kuke sifantawa na abin da kuke aikatawa kan annabi su. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلواه. to sai wannan jama'a ta matafiya sai suka zo zuwa Madiyana wato daga Madiyana zuwa Misra sai suka sauka kusa da wannan rijiya wata annabi su yake cikin kuma abun mamaki ita wannan rijiya wato su da suka zo da nan matafiya ba san da ita ba wata guguwa aka yi ta dinga kada su tana kada su ta dinga kora su sai ta kawo su kusa da wannan rijiya ba da wannan guguwar ba
ba wani rijiyar suke ne su zo ba, amma sai Allah ya kawo wata iska tana kada su ta kawo su kusa da wani rijiyar suka duwa sai ga rijiya ko kusa da su. Kuma ita wani rijiyar an ce wato wanda suke masana rijiyar sun ce a tarihinta rijiyar ta inda ka san wato ruwan ta inda ka san kamar gishiri kuma ruwan ta haka yake, amma daga san da annabi suka shiga cikin ta sai ta kuma ta zama ruwan daɗi, shigarsa sai ta juya rijiyar ruwan ta zama ruwan daɗi. Sai suka aika mai ɗebo ruwa ya je ya zira gugansa a cikin wani rijiya da nufin ya ɗebo ruwa, sai annabi suka kama wannan guga da dama a lokacin yaro ne na shekara 17 ba shi da nauyi, sai kuma ya jawo yana jin da nauyi yana jawowa sai kawai ya jawo yaro. قال يا بشري هذا غلام. yace ya albashiri na wannan yaro ne na samu shi daga cikin rijiyar. وأسروه بضاعة. sai suka asirta lamarin annabi Yusufa da cewa wato waɗansu ‘yan kayayyakin su ne suka bata, bawansu ne ya guje musu ya bata kuma suka same shi. والله عليم بما يعملون. Allah ne musu yi da abin da suke aikatawa. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة. suka je wato suka sai da shi da ‘yan kuɗi kaimawa ababen kirgewa, an ce dinari wato 22 ko kuma dinari 12 haka aka sai da shi. وكانوا فيه من الزاهدين. wannan nasan ɗan uwansa sun kasance suna masu kyama da gare shi. وقال الذي اشتريه من مصر لامرأته أكرمي مثواه. sai wanda ya siye shi daga Misra shi daga Idfirul Aziz yake tuwa da matarsa da Lihawo, ga wannan da na siye shi ina so ki girmama mazaunarsa. عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا يا سيدها لدى الباب. sai ita ta ce shi ya biya bukatarta, shi kuma ya ce ba zai wani aiki, saboda haka sai girka a guje ina nufin da gudu, ita kuma ta bi shi tana so sai ta kamo shi, saboda haka ina gaba tana bin sa a guje, tana zuwa bakin kofa sai ga mijinta sai ya kace musu da su. وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. sai ta yaga wato rigar annabi su daga baya sai suka sami shugaban su kuma mijinta ina bakin wannan kofa. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. a daidai wannan lokaci da ba ta tunanin cewa haka za ta faru, amma har ta samu mafita, ta samu kalmar da za ta yi ta maza ta wanke kanta. ba wani abu ne sakamakon da yake nufin mummuna da iyalinka ba, sai dai a je a sashi a kurkuku ko kuma a masa azaba matsananci, amma saboda soyayya da ke masa na ba ta iya cewa ba a kashe shi ba, amma ta ce a je a sashi a kurkuku ko kuma a masa azaba a wuce tsanani. قال هي راودتني عن نفسي. sai da ya ne bisa tilashin kaina ba shi ne ya neme ta ba. وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. mai shaida ya shaida daga cikin danginta ita matar, an ce kuma wato yaro ne na cikin shimfiɗa gunya, amma saboda abu ne na mu'jiza ake so ta bayyana daga cikin abin da ya faru a sannan sai aka kaddara masa yi magana. yaro jariri na shimfiɗa gunya sai ce a duba a gani, in ya zama rigarsa ta kece daga baya to shikenan ta yi ƙarya. من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. in wata kece to ta yi ƙarya, shi na daga cikin magaskata. وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. ya zama daga baya kayan suka yage to ta yi ƙarya, shi da shi masu gaskiya. فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن. lokacin da wajen nata ya ga cewa rigar nan ta baya ta yage, to sai da aka yi da wannan shirya da aka faɗa ya ce wannan abu yana cin kai ke kika neme shi ba shi ne mai الله أكبر إن كيدكن عظيم. ne kai da kuma girma ne, shi ne wani wato ba Allah yake cewa ina yin tsoron kai da mata amma ba ya tsoron kai da shida. aka ce me yasa ya ce saboda Allah ya ce inda kai da shida ne kana da ifi, inda kai da shida ya kasance mai rauni, amma kuma kai da mata ya ce inda kai da kunna azimu, da kai da ya zama azimu wanda ya zama da iku a yi da iku ya zama mafi cancanta
da kada ake tsoron sa da wanda yake mai ƙarfi يوسف أعرض عن هذا shi ya fahimci komai ko da aka ce Yusuf na baka hakuri wannan magana ka yi hakuri ka batta kar ka biya kowa واستغفري لذنبك إنك كنت من sai الخاطئين kuma zai hawa ki je ki nemi gafarar laifin da kike domin hakika kin kasance daga cikin masu kuskure kaga kenan ya yanke hukunci ya tabbatar da cewa ita ce mai laifi ba annabi Yusuf bane وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتيها عن نفسه amma duk da cewa ya ce a bar maganar nan kada a daga ta amma magana ta daga ta fita a cikin garin Misar ba maganar da ake yi abinda Larabawa suke cewa hadithun yawm ba hirar da ake ce wannan labarin matar wato Gilfiru tana can tana neman yaranta a bisa tilashin kansa قد شغفها حبا sansa ya riga ya rufe zuciyarta إنا لنريها في ضلال sai مبين wallahi muna ganin ta a cikin kuskure mai girma فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأ وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن lokacin da ta je irin makircin da ake mata a gari ana cewa ga abin da ta yi ga abin da ta yi ga abin da ta yi sai da ce to shikenan tana gayyatar manya-manyan 'yan matan cikin misar ta shi da wuri ba fada ta kawo abinci ta kawo lemo ta sa annabi musu ya yi kwalliya da ya ado ta ce ya fito ta ba su abinci ta kawo lemo kuma ta ba shi wuka sana kokarin yanka lemon nan sai ta annabi musu ya fito ya fito garin yanka lemo suka dinga yanka hannayensu jini yana zuba amma ba su san me suke ba saboda hankalinsu ya tuma a kan tsananin kyan da Allah ya ba annabi musu har suna yanka jikinsu har jini yana zuba amma ba sa jin zafi فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا suna ganin annabi su ya fito suka dinga girmama shi suna cewa subhanallahi subhanallahi kai wannan ba mutum bane wannan bai kasance wasu mala'ika إن هذا إلا ملك wannan bai كريم kasance wasu mala'ika a mala'ikun ma wannan ne daban ne mala'ika ne mai girma قالت فذلكن الذي لمتنني wani فيه kaga ta samu kanta a irin yadda suka samu kansu sun samu kansu yadda ta samu kanta a cikin kusan da su ne ta sun zama abu ɗaya a wani lokacin sai da ce to wannan fa shi ne abin da kuke zargi na a kansa ولقد راودته عن نفسه فاستعصم faɗa masa gaskiya ta ce gaskiyar magana ita ta neme shi a masa tilashin kansa shi kuma yaki ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكون من الصاغرين to ta ce kuma tun da ta ga ta samu ƙarfin gwiwa ta ce kuma tana rantsuwa da Allah idan bai aikata abin da take umarninsa da shi nan ba sai an tsare shi kuma sai ya zama daga cikin wulaƙanta saboda haka suka fara mata ba kuma suka fara ba shi shawara to kai ka fita shugaban ta ka mana ka biya mata bukata ta mana huta قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه ana ba shi tsoro da cewa za a ɗaure shi za a sa shi a kurkuku ya ce ubangijin na shi da maka wallahi wannan kurkukun da suke bani tsoro da shi shi ya musu yiwuwa zuwa gare ni daga abin da suke kira na zuwa gare shi na wannan mummunan aiki وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من shi الجاهلين ubangijin kuma na shi da maka cewa ni karfi na ya kare na mai da lamari zuwa gare ka ubangiji idan baka yi mun maganin kai su ba zan baka kace zuwa gare su wannan kasance da wannan musan ka فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن dan da nan ubangiji ya amsa masa wannan roƙo nasa ya masa maganin kai su إنه هو السميع العليم wallahi Allah shine mai jin abin da ake faɗa masa ni da ayyukan bayansa ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين sannan ya bayyana gare su bayan ne sun tabbatar da hujjojin cewa annabi Yusuf mutacce ne suka ce to abin da ya kamata dai a je a kare shi har waɗannan maganganu da ake yi na wasu ɗan lafa tukunna in so sai a fito da shi ودخل معه السجن فتيان sai wasu samari guda biyu suka shiga da shi kamar ku tare ɗaya wato sai suka gane cewa ina fassara mafarki قال أحدهما إني أريني أعصر خمرا ɗaya su yi ce wanda shi ne wanda ke shayar da sarki wannan giya yana kawo giya yana da sarkinsa ya
yace yau barki ya gan shi na shayar da sarkinsa giya irin yadda ya saba. وقال الآخر إني أريني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه. Shi kuma na biyu sai ce ya yi barki yana ɗauke da wani faranti a kansa, ga kuma gurasa kan wannan faranti, tsuntsaye suna ta tsaga a kan wannan gurasa da ke kan faranti da ke kan kansa. نبئنا بتأويله Sai ba su labarin fasarar me ya fasara wannan barki me ya kusa. إنا نريك من Sai المحسنين. ta hakika suna gansa daga cikin masu kyautatawa a cikin ba da fasarar mafarki. قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما. Yace ina tabbatar muku da cewa babu wani abincin da zai zo muku wanda ake ba ku labarinsa a cikin mafarki, ku gaya min shi a mafarki face sai na ba ku bayaninsa kafin fasarar ma'anarsa ta zo muku. ذلكما مما علمني Sanin ربي fasarar mafarki ina da ilimin da ubangiji na sanar da ni. إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم To كافرون. ya shiga kuma yana kira zuwa ubangiji, sai ga dama ta samu wani kira su zuwa Allah. Yake ba su labarin cewa ni na riga na fito daga tafarkin mutane da ba sa ba da gaskiya da Allah, su masu kafircewa ne ranar lahira. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب. Na bi addinin iyayena, annabi Ibrahimu, annabi Ishaku, annabi Yaqub. ما كان لنا أن نشرك بالله من Sai شيء musu bai kamata a ce mun shirkanta kowa da ubangiji ba a cikin bauta. ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس. Bautar Allah shi kadai ina cin fifikon da Allah ya mana, kuma ina cin fifikon da Allah ya wa mutane. ولكن أكثر الناس لا Sai dai يشكرون. mutane ba sa gode wa ubangiji. يا صاحب السجن أرباب متفرقون خير من الله الواحد القهار. Ya ci gaba da kira sai zuwa Allah. Sai ya ku abokan zama na a wannan kurkuku. Yanzu alloli daban-daban su suka fi cancanta abautawa ko Allah guda ɗaya maɗayanci mai rinjaye. ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. Ya ce da su ba kuma kuke bautawa ba, sai wasu sunaye na kuma ka da kuke ambaton su da su, da ku da iyayen wanda Allah bai saukar da hujja kan bautar su ba. إن الحكم إلا لله Tabbatacce bai kasance ba sai ga Allah. أمر ألا تعبدوا إلا إياه Ubangiji ya yi umarnin kada ku bautawa kowa sai shi. ذلك الدين القيم Wannan abin da nake kansa shi ne addinin Allah tabbatacce. ولكن أكثر الناس لا Sai يعلمون. yawancin mutane ba sa sanin wannan. يا صاحب السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا. An kira shi zuwa Allah. An nuna musu girman Allah. An nuna musu amfanin kaɗai ta Allah. Sannan kuma sai aka dawo kuma ana ba su fasarar mafarkin da suka tambaya. Ya ku abokan zama na a wannan kurkuku, amma ɗayanku zai fita bayan kwana uku. Zai je ci gaba da shayar da sarkinsa wannan giya yadda ya samu shayar da shi. وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من Sai رأسه. amma kai wannan na biyu da ka gaya min cewa ka ga tebur akan faranti akan ka da gurasa tsuntsaye suna ci, kai ma za ka fita bayan kwana uku. In ka fita za a tsire ka, tsuntsaye za su dinga zuwa suna cin nama. قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. Suna jin wannan da suka ce to gaskiya wannan abu ne ya yi kamar suka ce gaskiya ba su komai ba dama su faɗa da rikici. Ka gaya masa ka ce wato akwai wani yaro da aka ɗauke shi na zalunci ba da haƙƙi ba. Ina nan yau kimanin shekara 9 an tsare ni ba lemun tsaye ba wani zama. فأمسيه الشيطان ذكر ربي. Wannan abin da annabi Yusuf ya yi alaihi salatu wasalamu shine yasa ubangiji ya kishin sa. Allah yana kishin cewa